a wannan filin na kwallon kafa wanda tun yake ganin ni ba mai shirama ba ne ga gidan mahaifina nan kawai tambaya wane ne Alhaji Ishaku Faskari. Alhamdulillah a cire maganar tafiya a yi maganar ci gaban ɗan adam. Ɗan majalisar tarayya na Bauchi ya yi saka sako me zai hana irin wannan abu na tuban. Dole ku zabi gogagge masanin yadda ake tafiyar da rayuwa. Allah ya bani basira, Allah ya bani ƙarfin hali da zan jajirce in nemo al'umma ta ci gaba. Asibitocinmu samarwa da yara ingantaccen ilimi da lafiya. Ɗaya daga cikin abin da na goge tallafawa marayu. Marayun nan da izinin Allah yau abin da muke tafiya da shi idan aka wune mai biyayya ne Charity Foundation marayu ne ki jagoranci irin nawa jagoranci ne na cigaban al'umma a tunanin irin nawa yau kusan shekara 38 a jihar Kano Kirista Inyamuri ɗan jihar Imo Rochas Okorocha shi ne ya zo ya gina mana Rochas Foundation ake tallafawa marayu. Ya kamata a ce a jihar Kano wani ɗan Kano mai tushen al'ummar Kano ya gina wata makaranta bojin ta tallafawa marayu. Da izinin Allah sai na tabbatar da wannan. Muna tare gogewa Allah. Jihar Kano a siyasance jihar ce ta madugun ɗari ta kwankwasiya. Injiniya Rabi Musa Kwankwaso. A siyasance yau a jihar Kano in dai siyasa kake ko ka yadda ko kar ka yadda injiniyar Rabi Musa Kwankwaso ta kankare. Shi ya sa muke masa biyayya, shi ya sa muke koyi da shi. Babu fargaba, siyasa ta ba ta cin mutunci ba ce. Katibul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje dattijan arziki ne a gurina. Zamani ya wuce don kana son Kwankwaso ka tsaya kana zagin Ganduje, ko don kana son Ganduje ka tsaya kana zagin Kwankwaso. Da izinin Allah za mu kawo sabon salo na girmama manya a jihar Kano a yau. Ɗaya daga cikin abin da yake tabarbarar da tarbiyya rikicin masarautar Kano. Al'umma ya kamata ku gane mai martaba sarkin Kano Sunusi Lami da Sunusi yana da tasa jama'ar. Mai martaba sarkin Kano Aminu Ado Baro yana da tasa al'ummar. Ba daidai ba ne dattijan Kano 'yan siyasar Kano su kyale mu a raba mana kai. Idan ba za a iya ba da izinin Allah wannan suna na mai biyayya sai ya tabbatar da an samu matsala a masarautar Kano.